Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da haka, barkanku da kasancewa tare da mu. A yau ma mun kawo muku sabon fim daga kamfanin Sultan mai suna da ziyara. To ɗan uwa, idan yau ne farkon zuwanka, ka fara mana subscribing sannan kuma ka yi mana ƙararrawa domin samun sababbin fina-finai daga zarar mun ɗora. Lamba ta farko daga cikin makullan sirrin shine ɗan uwa za ka sanya lambar 0, kuma idan ka tare mana bidiyo to ba lallai bane ka samu damar sauke wannan fim a cikin wayarka, wanda a iya sanin kanku ne muke kawo muku ingantattun fina-finai kuma sababbin fina-finai na Indiya Hausan ɗin. Sannan kuma lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin shine ɗan uwa za ka sanya lambar 6. Sannan kuma muke tunasar muku akan tsarin group ɗin namu, mai buƙatar shiga zai iya tuntuɓar mu da muke ajiye lambobin mu a ta cikin fastan fim. Wannan bai ɗauke da lambar, amma akwai wasu fastocin fina-finai da muke ɗora wanda suke ɗauke da lambobin mu ta wannan fastan ɗin. Sannan lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin shine ɗan uwa za ka sanya lambar 4. Kullum da muke jaddada muku da masu tare mana bidiyo ɗin, kar ku tare mana bidiyo ɗin da nan daga baya ku koma tambayar akan makullan sirrin. Sannan kuma dan uwa ku yi mana subscribing, domin shi subscribing shine ƙwarin gwiwar mu. Da Allah idan baka yi mana subscribing ba, ka daure kai mana subscribing kenan, domin subscribing shine ƙwarin gwiwar mu. Sannan lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin shine ɗan uwa za ka sanya lambar 2. Kar ka tare mana bidiyo sannan daga baya ka koma tambayar makullan sirrin. A da muke rubuta muke faɗa wasu, kuma yanzu mun koma muke faɗar su ne, ba rubuta su muke yi ba. Da haka ka biyo mu tun daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshen bidiyon domin jin makullan sirrin kenan. Sannan kuma ga masu buƙatar shiga tsarin group ɗin namu, har yanzu yana aiki dai, kar a baku labari domin shiga wannan tsarin group, wanda ba sai kun shigo ta YouTube ba na sauraron makullan sirrin kenan. Sannan lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin kenan shine ɗan uwa za ka sanya lambar 9. Sannan ku kasance a tare da mu. Sannan kuma ‘yan uwa, idan kuna son mu dinga kawo muku ingantattun fina-finai kuma sababbin fina-finai, zafafan fina-finai, ɗan uwa da farin kar ku manta ɗan uwa, idan kun kai mana subscribing, wanda ba su yi subscribe idan sun kai mana subscribing, sannan kuma muke buƙata idan mun ka ɗora bidiyo, kowa da kowa ya daure ya muna ya muna liking, domin liking ƙwarin gwiwa ne na kawo muku ingantattun fina-finai. Sannan lamba ta gaba shine ɗan uwa za ka sanya lambar 5. Liking ɗin da kun gani shine ka ba mu ƙwarin gwiwa, mu kuma insha Allah muke ƙoƙarin kawo muku ingantattun fina-finai kuma sababbin fina-finai na Indiya Hausan ɗin. Ku dinga mana liking, sannan kuma ga inda mun kai kuskure ku dinga turo mana saƙo ta comment ɗin, muke dubawa mu zan gyara saƙonnin kenan. Idan kun ga turo mana saƙo mu kuma mun ka duba mun ga mun yi kuskure, sai mu gyara shi kuma link ɗin, ko kuma dai inda mun kai kuskuren sai mu gyara kenan. Lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin shine ɗan uwa za ka sanya lambar 8. Ku kasance a tare da mu domin samun wa'annan ingantattun fina-finai na Indiya Hausan, wanda kun ga muka kawo muku zababbin fina-finai na Indiya Hausan ɗin a cikin wannan group ɗin namu, a cikin wannan YouTube namu mai suna da fassarar TV. Sannan lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin shine ɗan uwa za ka sanya lambar 7. Kullum ne muka jaddada muku makullan sirrin muke sanya su iya da muke sanya su guda 8, guda 10 ne. Da haka ku ɗan uwa kar ka tare bidiyo domin ka wuce wasu makullan sirrin, ko kuma ka rasa gane wasu makullan sirrin kenan. Sannan kuma lamba ta gaba shine ɗan uwa za ka sanya lambar 6. Sannan kuma ga masu buƙatar shiga namu group ɗin, ku tuntuɓo mu domin shiga wannan group, wanda kullum za ku samu fina-finai guda 3, guda 4, guda 5 a kowace rana insha Allah a cikin wannan group ɗin namu mai suna da fassarar TV kenan, BIB kenan, wanda sababbin fina-finai ne. Sannan lamba ta gaba shine za ka sanya lambar 1 kenan. Link kuma a ƙasan description ne mun ka ajiye muku shi mai ɗauke da wannan fim.